Masu kallo barkanku da warhaka. Birnin Shanghai na ƙasar Sin na ƙara janyo hankali masu yawon shakatawa, musamman ma matasa, bisa al'adunsa na lokutan dare. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. A lokutan dare, cibiyoyin nishadantarwa da ke birnin Shanghai, inda aka yi nune-nunen wasannin kwaikwayo iri daban-daban, suna jan hankalin matasa da ke zuwa birnin domin bude ido. Wata mace da ke kallon wasan kide-kide a birnin ta yi tsokaci da cewa a birnin Shanghai kallon wasanni a wurin nishadantarwa domin sararawa ya fi samun karbuwa tsakanin matasa. Don haka, gwamnatin birnin Shanghai ta fitar da wasu manufofi kamar su tsawaita lokutan aiki na wuraren shakatawa da shirya bukukuwa na musamman, tare kuma da keɓe wasu cibiyoyin nuna al'adu na lokutan dare domin jan hankalin masu yawon shakatawa. Alƙaluman da hukumomin da abin ya shafa suka fitar sun nuna cewa ma'aunin tattalin arziki na lokutan dare na birnin Shanghai ya kai sahun gaba a faɗin ƙasar Sin a shekarar 2025 da muke ciki. To masu kallo da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.